gizo ya yi sallah ya jama'a mu gane. Gizo ya yi sallah ya jama'a mu gane. Gizo ya yi sallah ya jama'a mu gane. Alhamdulillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye ne? Malam Bubalayi ne. Alhamdulillah. Bubalayi, Aristo. Allah. Malam Bubalayi. Malam me yau da gobe? Bismillah mana gyara zama. Akarmakallah, barka da rana. Akarmakallah, me yake tafe da kai? Wato akarmakallah jiya ne na wani mafarki. Wanda ya gigita da shi ne na zo a fassara min wannan mafarkin nawa. Wani irin mafarki Bubalayi? Akarmakallah, na yi mafarki ne na ganni akan alfadari. Na yi shiga irin naku na malamai, ya yi gabar da ni. Bubalayi, ka san mu ba ma fassara mafarki haka sai mun duba. To ɗauki ɗaya. To akar makalla. Bubalayi, akar makalla. Saura kwana 3 ka mutu. Akar makalla. Wai ni kan doki na ce ma ko alfadari? Alfadari ka ce Bubalayi. A to a doki nake nufi a karamar Allah. Doki nake nufi. To da kiɗa. Yawwa a karamar Allah. Yawwa. Bubalayi a karamar Allah. Saura kwana 2 ka mutu. Inna lillahi wa inna a karamar Allah. Wai ni ka da doki da jaki wannan ake yi wa mangala ne. Jaki ake daura mangala Bubalayi. Jaki nake nufi a karamar Allah. To da kiɗa. Yawwa a karamar Allah. Yawwa. Bubalayi a karmakalla. Saura kwana 1 ka mutu. A karmakalla. Akan dokin fa ba tafiya yi da ni ba. Faɗowa na yi. Faɗowa ka yi? Ƙwarai. To ɗauki ɗaya. To a karmakalla. Kana faɗowa Malam Bubalayi, wuta za ka faɗa. Ku danna subscribe a tashar Lesu TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV